sharrafa garkuwar girma da girmama. Sai da tuni sa'in jannati na Fatima, mun sharrafa garkuwar girma da girmama. Ya amsa kan halakai na saka rahimi, almuhimu ne turabu kai mun lamani. Yabo nake son zan wazara tallafa mini, a daɗe ni ilimi kasala a cire mini, a cire mini. Sai da tuni sa'in jannati na Fatima, mun sharrafa garkuwar girma da girmama. Komai ya bace garan gashi salati zanayi, na lalubo haruffa da kalmomi sun kasayi. Adadin ilimin kaninka hasken sa sanayi, tajalli da an ganan a gana na Fatima, a gana na Fatima. Girmama aura ulli insi sanadin ilimi maluma, barakatul aukata dole mu gaida hakima, kanzil mu dal sama sai da ke za a kwantama, za a kwantama. Sai da tuni sa'in jannati na Fatima, mun sharrafa garkuwar girma da girmama. Kai wallahi dole ne kowa ya biki ya sha, kausara mai ado da kayan Allah ba Quraisha, mafakar kaunu mai cikar kadari zara kisa, gani na zube kasa ai mun ya muƙaddisa, ya muƙaddisa. Ban neman sauki cikin ƙaunar ku Fatima, Allah da domin ya sa ta zamo ajali na ma. In sauce cikin ku in mance duka al'umma, sai da kin yi kin haɗu walla Fatima, kin haɗu Fatima. Sai da tuni sa'in jannati na Fatima, mun sharrafa garkuwar girma da girmama. Ummul Hassanaini Fatima ya zaujatul Ali, taskar alkairan ubangiji al'ali. Dai ladabi na fake da ku a bani hankali, da ku nayi tozali a hanan in yi iskili, in yi iskili. Mai siffa kamar ma'aiki ke ce a bar yabo, wanda ya bi ku na shaida ba shi ba shiga ta